ka daina subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mutumina rayuwar da yanzu gaskiya sai a hankali. Gaskiya sai a hankali. Na ma zama bilget. Haba, ai bilget abin da ya sauka ka ce wani zaka zama bilget. Haba, haka ki haka ne. Ya sauka kenan. Tun yaushe. Kuna ta wasikar jakai. Ni kwana biyu ba ma ga malam Barau ba. Yana ina. Aikin banza malam Baro yana ce yana ta cika baki akan wai yana so ya zama shi ma wani. Gashi nan ya haukace a banza Ku kuna ta maganar mutum. Ila ma ya ji ya samu abin da yake so kawai ku zo sai yi rashin ke ya. Shegun. Ha? Bala alashe. Malam Barau dama kana gari malam Kai Barau. abu mun akwai labari. Kai malam Barau. Kai Ce kana gari. malam Baro ka zo da labarin me labarin to a ga. Labari kuke so ku ji? Ku karkada kunnan ku. Akwai labari. Mun karkade ba mu sha muke ji malam Barau. Kuna ji na? Su malam alashe. Wallahi jiya ne karfe 2 na dare. Ina nan matata ta zo an kama wata mahaukaciyar mata ta yi mun kwaɗa yawun mahaukaci da biredi. Yawun mahaukaci ba da biredi ba tsabar jaka ce. Haka ba aka je aka yi mun ba ina nan karfe 2 da rabi na dare kawai na ji hayaniya. A'a dai na fita na ta irin yan bijilantin nan ne na zamani wanda suke zuwa suke kada yara karfe 9 da karfe 10 ka gane kawai na fita na gaba bu kowa a na koma cikin gida ina jimami sai ta tambaye ni waye na fita na ce ban ga kowa ba a'a ina ƙara fita ina ƙara zama na ji hayaniyar da gaba daya ta buwace da jira farko aba ina fitowa ta biyu ina kallon sama daga wai ashe ma jirgi ne faci ake dauke mata yan Malam Barau mu zaka zo ka baje? Wai